a khayar yin abota da mutane na gari dai abokananka waɗanda za a ce in an neme ka an rasa ina wani za a ce ku tambaye wani shi sai inda yake to wannan wanin ya zanto mutum ne na gari salihin bawa ba mai yaudari ba ba mutunci ba ba a'a mutum ne na gari lallai kokarin ka ya abokanai mutane na gari yana ba mutum kariya domin aboki na gari shine wanda in kana kan alkhairi sai ya karfafe ka in ka manta ya sanatar da kai in kana kai kuma ya karfafe ka kai in za ka yi sharri wato sai ya hana ka in ka manta sharri baya sanatar da kai sharri din to wannan shine aboki na gari in mace ce wannan ita ce kawa ta gari wanda taron ku zai muku amfani amma in ba haka ba duk wanda ba na gari ba to baya da amfani kenan to ga ilmun nafi ga al'amalus salih ga kuma sahabatul akhyar wato tarayya da mutane